wurin nan kin san na dan zagayewa amma kullun sai ki zuwa buke kadai assalamu alaikum wa alaikum assalam barkan ku da Allah bai ajiya ya ne lafiya kaloya harka akwai kashi ne da Allah eh nawa kake so ina so dan dubi ka zo kana wani gaisuwa ka zo nan ka gaishe ni a'a kawai dai ai kin san aka samu mutane za a gaishe su ne ha kawai su zo ya ku ya ajiya nawa ne 2500 nake so savings 2000 charge to ya za a yi lamarin yanzu ai sai hakuri kawai a bamu za mu rage ta haka ka sa tin a da nashi a nan ba sai na rike ta ba haka to ni kallon ta ne gida eh wani kallon ta kake ba ka ba kudi gaba cirewa na duba receipt ne dai da zaka to kuma kai ka ta kallon ta ya Allah zai ban wa yawa dubu uku zan ba mutane ba sai mun da ba da biyar ba Sanjuwa. Wai mutane wai kowane in yazo cire ka eh ta kallon. Dan Allah bushi ka bani wannan siyasan dan Allah ya shige ya taba ni. Dan Allah ka fita haka ni bana so. To ni na cika ku ci zabe. Ni kan ba na so mu damuwa. A yau ne gida mun gina tinda su. Shi ne haba. Haba nace maka ni yanzu zazzabi nake ji sannan. Kan da zuwa Hajiya. Yawwa Sadu ya gaje ku. Ba gajiya. Madam POS. Ina wucewa ne na ganki inda na aje mota nace bar in tambaye ki da Allah. Ban ga Sadu nan kusa bane nace to. Na sani da ko kuna da sani. Me wani me ne kike so ke? Kawai zane zan yi. Guda na. Biyar zuwa goma. Shikenan ina yi aiki. Kaje kina yi? Ki zo ki zanna. To. Ko me ne ke na ke? Eh all back. Eh ina yi. Just simple kawai. Ina yi. Daga baya kawai. All back ko? Eh all back. Ina yi. To. Amma fa akwai problem. Me problem na kuwa? Kowane guda daya 500. 500? Eh kuma guda goma kike so. So 5000. Kai kana da Ai zani bai wuce 500 bai. Allah yanzu ai na taimake ki kin wuce kina ta yawo ga rana kika ce kina so ki ci so. Nace ki zanna ki huta zan miki san babu mai a gari ba. To ni mai zan yi da mai inki? Ni ina sha ne. Ko zan sa mai a kafa na inki? Ba damuwa ki kawai. Eh amma dai akwai problem kuma. Ni da problem. Zaki mun transfer zaki biya kuɗin kin in kina da cash ma zan karba amma zaki ba da kuɗin kafin in fara miki so. Saboda ba na son ji wai akwai network su waye waye waye. Ke na maganar kuɗi kam. Fada ka. Fada fada ba na son yawan magana kin haka nan ba. 01 419 419 bari in gani bari in sami 5000 kin ga kiso ne da zan ce miki sa charges amma no problem na tura yawa sai na ga alert for gaskiya sai na ga alert eh sai na ga alert ba nan zan zauna ki miki son ba eh zan ga alert ai kin gane ta ba damuwa mun jira mu ga alert ayo Why wannan? Sani dan ja ne? Jini har yana? Kamar ya kin ga yana kallon hoto. Ni da waya na kuma? Ha waje. Ha why are you disrespectful? Ku tume si. Ha ni kaka yari ne fa. Jini na disrespect. Eh? Baki da respect. Ni kana ji zagi na ku dake. Ah ba zagi fa take ku kire ki. I said why are you being disrespectful? Ni inde you are being disrespectful. Hata ce full. Horo wannan. Ni na dis Ai ni na Ni na ce karki ji turanci? Wawanci kenan. Ni na ce karki ji turanci? Ni na. Ni ne. Hajiya. Yanzu kike ai waki da respect. Hajiya ya ku. Baki da Hajiya. Hajiya ya ku. Kana zagi. Baki da malas. Ki shiru mu ne customer ki ce wannan Allah. Kana ji wai? Ah ka je na bata hakuri. She wants to escalate this scene. Escalate it to you. Okay. Me escalate? Yes. Ni ne. Ni ne. Ni ne. Ah, escalate ba iska wake na fa. Yar iska tace escalate ke ma haka yin. Ke ma escalate din inda gaskiya. Malama. Ai iska ki je ki duba dishi. Escalate. Yanzu kin gajiya. Ya kuri hajiya. Ke ma halin ki ya kuri. Ko customer da fasa. Ai gaskiya ban yadda ba. Yara ta ce mai yar iska. An ce miki escalate din. Ya escalate. Me ne to direct in za yi direct na turanci din. Ki duba alert din nan in ya shiga. Ai ko ya shiga ma ba za a yi kisan ina ba. Kamar ya ba za a yi kisan ba. Ni ki kira ne yar iska a shago na ki zo in shago na ki mai yar iska. Me ne shi na samu ta iska. Me ne ya tuba ne ma nan iska. Ka abin zai daga zai girma ma. Ni ne zo a shago na ta zo ta mun wannan reni kuma ta zo tana zagi na. Ai bai ba. Ga alert din ma ya shigo amma wallahi ba ran kisan nan ba.
ni ne ya iska ni ne zaki ce mu iskalet iskanci kenan ai ni ban da aikin ni ba ni biyo ina nazo nake ba laifinki bane zaka ce mu iskalet ni na kawo kaina ai eh ba laifinki bane ai ba yau kika fara ba ce mu wai iskalet to mai iskalet din ha ni na ce din eh an fada guda ba zan bude POS ina ba yes an fada ki je ki ga ai ba ni na hana ki ki je ki ba karanta ki zaura gindi POS ba daga jamfara ba abin ki duku ya kuri yanzu wai nace to zo ka zanna zanta kana tafi a cikin kin ga matan nan bari kuna zo kin ga ki san matan nan ta kira isin da bari jama ta kuri kai Allah ya isa mun ni na escalate din